ana wata ga wata. Shahararren kamfanin nan mai suna Karmatako Musical Studio Nigeria Limited wanda ya shura wajen shirya waƙoƙi da fina-finai. Bana ma ya tankaɗe ya rere ya sake kawo muku sabon album mai suna Duniya Kasuwa. Duniya Kasuwa ya samu tagomashin waƙoƙin da suka yi daidai da wannan zamani, haɗakarwa, wa'azantarwa, nishaɗi gami da soyayya. Zaharaddin Karmatako shine ya sake baje muku kolin waƙoƙinsa a cikin Duniya Kasuwa album. Muna ɗauke da waƙar Bagirin Badai.